maluma namu Allah ya kana masu hakuri tare da mu, Allah ya saka masu da alƙawari da suka nuna mana alƙur'ani shine abun karatu. Amin. Tawara ma bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يقولون افترى على الله كذبا وإن يشأ الله يكتم على قلبك وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما يفعلون ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن شأ يسر الرياح فيتمن ورواكد على سفره إن في ذلك الآيات لكل سفر شكور صدق الله العظيم. سكر الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أيها الإخوة في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة الطيبة الكريمة الجميلة الشريفة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. إخوة مسلمين أولا رانا نوى wadda ta yi daidai da biyu ga watan goma, muna maganar miladiya ko? Biyu ga watan goma miladiyan Annabi Isa alayhi salatu wa salam shekara 2013. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya yarda misalin ƙarfe 11 na dare za ku karanta Al-Qur'ani a wannan kofar gida ta Alhaji Sulaiman mai tafsiri da ikon Allah. To ya al'umma, mutanen garin Dutsen ma ba mu sa wannan wa'azi da niyyar cima wani mutunci daga cikin bayin da Allah ya halitta na garin nan ba, kuma ba mu zo da kalmomi na habaici ga wani ɗan adam ba.
domin abin da ke gaban mu ba mu kushe kanmu wulakanta kanmu ma habaici ba abinda muke so hadarin da ke gaban ka wanda zaka fuskanta lahira muke so mu jawo kamar yi wakilan mu zaka yi ba kuma larabawa sun ce annasu adabun lima jahilu mutane suna gaba da abinda suka jahilta tana iya yi wa wani abun an gaza yi ma mutum cikakken bayani ne ya gane ai ba wanda ke son zahirin wuta to lahira an yi ta da jin wuta kuma za a sa wanda bai yarda ba to zaka samu mutum yana yin sallah sallah ba ta wuce shi azhar ko asar ko magriba ko isha zaka samu yana azumi ko a boye yake bai yarda ya ci abinci yana yin wannan a matsayi na ibada kaga in mutum bai yarda ba ba yadda za a yi rika yin azumi in mutum bai yarda ba ba yadda za a yi rika yin sallah idan mutum bai yarda ba ba yadda za a yi rika yin sadaka ibadat ga suna iri iri to ashe wata sa'a ganewa ne ba a yi ba don haka kai kuma da kake so a gane kar ka zama mugu ya zama bukatar ka mutane su gaza ganewa su taimaka domin abinda aka gaya wa annabi Muhammad alaihi salatu wassalam walau kunta fazzan walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawli fa'fu anhu wastaghfir lahu wa shawirhum bil amr aka ce ya Muhammad walau kunta da ka kasance fazzan mai mugun hali ne shine fazaza mugun hali sai aka ce lamfa dunin haulika da sun watsi da gihin ka kowa da aka bari ne sai aka ce ghalizal qalbi mai kaurin fushi da haka kake to lamfa dunin haulika da kowa ya watsi ya baka da haka mu abun da ke gaban mu yanzu bukatan mu mutane su gane alqur'ani su aje maganganun abokan halitta saboda abokin halitta baya yi maka komai ba kuma abun da zai baka shi ma ne ma yake yi ko duniya in ka ciwo bashi bai biya ma to balle an je lahira ana bincike kuma Allah mai girma da daukaka ya ce Muhammad wa khafir janahaka liman ittaba'aka wa khafir janahaka liman ittaba'aka min al-mu'minin to bayan kuma ka kira sun amsa kira sun zo to nan ma ana so ka zama mai kyakkyawan hali tsakanin kai da su don iya abinda ake nema gare su su ansa to sun ansa to kuma zauna lafiya da su dan kasu ta ballewa dan haka ashe abinda ake kiran mai imani kullum ya kira mutane su gane alqur'ani idan kai salan mutum daya ya gane alqur'ani Allah ya baka shaida cewa kamar ka ganar da duk mutanen duniya ne dan ya ce wa man ahayaha faka annama ahaya nasu duniya duk wanda ya raya mutanen duniya to kamar duk wanda ya raya mutum daya to kamar ka raya mutanen duniya ne gaba daya kuma maganganun da muke so mu yi yau akwai wadanda suke ganin cewa in ka aje alqur'ani ka dauko hadisai da fiqhu kake karantawa to kai ne masoyin annabi Muhammad amma in ya zamto alqur'ani zalla kake karantawa to kai a matsayin wanda baya son annabi Muhammad ne to kada in maka sharri kai ma kakkayi man sharri mai magana Allah za mu bincika yau a cikin wannan alqur'ani da kuma cikin littattafan karatu wanda ake cewa littattafai mu gano shin da gaske ne wanda yake rike da littattafai masoyin annabi Muhammad ne sannan mu gano wanda ya rike alqur'ani lallai makiyin annabi Muhammad ne wannan bincike shi zamu yi domin duk musulmi in an aso a tsorata shi da kai sai a ce mishi ka ai makiyin annabi ne kai ko in kana da hankali duk wanda aka ce makiyin annabi ne in yayi gabas dole kai yamma ko ba haka ba to al'umma kun san alqur'ani ba ana zaune team aka ga ya hado ba akwai wanda aka ba akwai sala da akai muka ga qur'ani hannunmu ai ga abubuwan karantawa da yawa amma kuma duk duniya kowa ya yarda shi wannan littafin shine na Allah to akwai yadda aka yi littafin yazo idan har za a yi addini da littafi tun kafin qur'ani yazo akwai mataki da ake dauka in aka tashi kawo littafin idan aka tashi kawo shi akwai aljanu wadan
waɗanda suke takawa su je sama su ji magana mala'iku su zo su rika bada labari. To tunda akwai sala mala'ikun aljanu da suke takawa su ji magana mala'iku, sai aka ce to duk sanda za a aika manzo sai an hado da mala'iku wani gabas wani yamma wani kudu wani arewa a sanyo Jibrilu tsakiya ya taho ya zo ya tadda Annabi Muhammadu, kuma sai ya zo kusa da shi tsakanin shi da shi kamar faka da tsirkiya. Sannan a damƙawa Muhammadu sai su jura. Kuma wannan abun dama can ana yi ba kan Annabi Muhammadu kawai ake yi ba, saboda kowane manzo wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytanu bi umniyati fa yamsaku Allahu ma yulqi shaytanu thumma yulqi Allahu ayati wallahu alimul hakim. To akwai sharre-sharre iri-iri wanda malaman suke yi wa annabawa, suke wa sahabbai hatta mala'iku basu ba, amma kuma suna ikirari cewa su ne masoya Annabi Muhammad. Kuma Qur'ani ya gaya mana mataki na ƙarshe Allah ya gama son ka shi ne ya baka annabta, shi ne matakin ƙarshe. Sai Allah ya ce to wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, ba mu taɓa aiko wani manzo ko annabi gabani kai Muhammadu ka zo ba, illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyati, illa idza tamanna alqa ash-shaytanu, face sai shaytan yayi kokarin cusa wani abu fi umniyatihi a cikin gurin shi shaytan din. Umniya mufrad ne na amani. To a cikin gurin shaytan din shaytan sai yayi kokarin ya cusa wani abu cikin wannan magana da aka ba kowanne manzo. To fa yansaku Allahu alayhi shaytan, sai Allah ya shabi abinda shaytan din yake kokarin jefawa, summa yuhikimu Allahu ayatihi, sai ya tabbatar da hukuncin zalla a ware iyakar na shaytan din. Ko yanzu duk duniya kowa ya san iyakar Qur'ani, yanzu duk yadda nake abin nan ina cikin kwami da naji an ce Abu Huraira, kowa ko baka yi da Qur'ani zaka ce a ba cikin Qur'ani ana tilawa tar sai ka ce an Ibnu Abbas zai ce ka san ba Qur'ani. To shine fa yansaku Allahu ma yuki shafa, Allah sai ya shafi iya abinda shaytan din ya sa, summa yuhikimu Allahu ayati, sai ya tabbatar da hukuncin sa. Saboda haka kowa ko baka yadda da Qur'ani zanna ba, to ka san iyaka tai, ka san bakin nan zuwa nan shine Qur'ani. Wallahu alimul hakim, liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lilladheena fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum. To idan aka gane zalla na shaytan din, duka za a taru duniya ai mana shaytan din tawaye, Allah ya ce a ba za a ne tawaye ba. Liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu, dan mu sanya abinda shaytan din ya jefa, fitnatan lillazina fi qulubihim maradun, dan ya zan fitina ne ga wanda cikin zukatansu dama akwai munafurci, wal qasiyati qulubuhum, da wanda zukatansu suka kekashe, ba yadda za a yi su bar na shaytan din. Kana ta gani wa inna zalimina lafi shiqaqin, wa inna zalimina lafi shiqaqin ba'id, wa inna zalimina, domin lalle su azzalumai dama lafi shiqaqin ba'idin, suna cikin sabani mai nisa. Wal ya'lamu allazina utul ilma, wal ya'lamu allazina utul ilma annahu al-haqqu min rabbika fayu'minu bihi wa tukhbitu ta'lamu qulubuhum. Akwai bashi wal ya'lamu allazina utul ilma, wal ya'lamu allazina utul ilma annahu al-haqqu min rabbika fayu'minu bihi wa mai girma da daukaka ya ce wani ya alama allazina utul ilma annahu alhaqqu min rabbika, domin waɗanda ke da ilimi su kuma su san cewa lallai abun nan da aka bawa manzon shine gaskiya daga wurin ubangijinsu. Sai Allah mai girma da daukaka ya ce fayu'minu bihi, sai su yi imani da shi, fatukhbita lahu qulubuhum, sai zukatansu kuma su samu. Shi yasa aka ce wabashshiril mukhbitin, aka ce innal ladzina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim, don su yi tawari'u ga wannan abun da aka ba annabi alaihi salatu wassalam. Allah karamar imani, don haka ya al'umma
ashe ka'ida ne duk mutumin da yake raye a duniya inda ya ansa sunan musulunci ya san zalla iyakar qur'ani ya san kuma iyakar wanda ba alqur'ani bane littattafai ne ba to na farko bayan an yi wa annabi sharri aka ce bayan alqur'anin nan fa yayo wani abu sunansa hadisi mayowa sharri aka yi to mu koma Allah Allah mai girma da daukaka yayi wa annabi kashedi annabi yana ƙetare magana Allah sai aka gaya wa annabi aka ce to ga alqur'ani an baka amma ga harful imtina ujuma aka ce walau taqawwala alaina ba'd laqawil la kadna minhu bil yamin thumma ala qadana minhu al wadi shi littafin aka ce Muhammad walau taqawwala da ka kago alaina akan mu babban aqawili sashin surutai ta san an ce am yaquluna taqawwalahu bal la yu'minuna aka ce to la akazna minhu bil yamin Allah ya ce da ka taba yin wata magana kace addini ne bayan qur'ani la akazna minhu bil yamin da na sa da mana kama ka summa laqadana minhu watila kuma in yanke maka laka ka san ko da mu aka kashe in ba a soke laka ba sai a ce da saura to ai Allah ya san mutanen duniya na son annabi ba mamaki in aka zo kama annabi wani ya ce zai tsaya sai aka ce famaminkum min ahadin anhu hajila duk duniya babu wani isa wanda zai zo ya kare annabi ya hana in mai haka in da ya kara wani abu bayan qur'ani to da aka tashi kawo qur'ani akwai wani abu da ya faru a duniya Malaiku kamar yadda muka fara magana suna takawa su je sama aljanu su taka su ji maganganun malaiku su zo su rika bada labari za a yi kaza sai su faɗi cewa ai za a yi kaza sai kuma a ga an yi abu to in aka aiko manzo a cikin wannan halin manzon yazo yana bada labarin gaibu su ma aljanu suna bada labarin gaibu sai a gaza bambance manzon wannan haka yake sai su samu damar da za su rika yin ƙarya to rannan sai Allah ya yi nufin aiko mala'ika ya kawo alqur'ani to sai aka ce to wannan wuraren da mala'ika da aljanu ke takawa su je sama a sa mala'iku su tsaya da garwashin wuta duk ma aljanin da ya ce zai taka ya je a ce ko shi da garwashin wuta to rannan mala'iku suna takawa sai suka tadda wannan aljanu suna takawa sai suka tadda wannan abin da faruwa to sai suka zura cewa tun kan ba mu sani ba wa inna la nadri asharru nurida bima fil ardi amarada abihim wa qum rashada suka ce wa inna mu inji aljanu suka ce la nadri ba mu sani ba asharrun urida biman fil ardi shin sharri ne ake nufi ga mutanen da suke kan kasar nan na duniya am arada bihim rabbuhum rashadan koko ubangijin su yana nufan masu wata shari'a ce mu kan ba mu sani ba amma da wa inna lamasna samaa wa inna lamasna samaa ba wajadna rabbiyan harasan shadidan wa shuhuba suka ce wa inna da lamasna samaa da muna takawa mu je sama amma mu shafi ji mu kawo mu bada labari amma fa wajin na ha yanzu mun same ta muli an cika ta harasan da matsara shadidan masu tsanani washi huban ga kuma garwashin wuta da muna da wurin zama ma can wurin wa inna kunna naqudu ila kwabawa ne fa wa inna kunna naqudu minha maqaida lisam faman yastami la yajid lahu shahaban rasada suka ce wa inna inji adu kunna da mun kasance na qudu muna zama min ha a sama maqaida han muna da wuraren zama ma lisam idan sauraro amma faman yastami ila ala duk wanda ya nemi ya ji a yanzu ya jiri da bushi ha ba rasa da zai samu garwashin wuta ya tsare wurin ashe wannan abu so ake a aiko qur'ani an yi so ya zama an samu matakan tsaro kamar yadda in shugaban kasa zai zo nan GB tun yau SS da yan sanda da suwaye za a zo a ta kewaye garin dan a san babu wata matsala a cikin kawobi to shi yasa aka ce to a turo mala'iku su ciliyarin din duniya kada wani aljani ya samu wani labari na boye saboda za a kawo magana Allah Allahu akbar to gaibun nan da za a dauko a kawo sai aka ce alimul gaibi
kace alimul gaibi Allah shine masanin gaibi fara yuzhiru ala gaibihi ahadan kuma bai tsin kayar da kowa kan gaibin sa ayyan kana kowai to wane ne ake dan magaibi in ainiya a tsunkulo a kawo a sani mun san anya annabi yusufa gaibu ne sai da Allah ya kawo labarin da aka gama ma sai aka ce zalika minan ba'il gaibi nuhihi ilayka wannan yana cikin labarin gaibu ne aka tsunkulo aka yi wahayi zuwa ga Muhammadu kuka sani da aka dauko Adawa da Samudawa aka bada labari sai aka ce tilka min anba'il gaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha da kai da mutanenka ba wanda ya san an yi wannan sai da muka aiko to idan niya a san labarin gaibu baka da hanya ka san an yi Adam baka da hanya ka san an yi Musa baka da hanya ka san an yi Isa sai da Allah ya so ka sani to in aka tashi sanar da mutane gaibu kuma a ba su dokar yadda za su yi su tadda annabawan farko a aljanna su tadda su Fir'auna a wuta in sun kiya yaya ake yi illa manirtaba illa manirtaba min rasulin fa innahu yasluku min bani yadayhi wa min qalbihi rasada sai aka ce idan aka so a san gaibin nan a aiko wani sako ba wanda ake tsinkayarwa ya san gaibin illa manzo sai wanda shi Allah din ya zaba mir rasulin daga manzo mun gode to fa innahu shi manzo in za a aiko shi yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan za a sa matsara gaban shi da bayan shi dan me ake sa matsara malaiku ta ko ila liya'lama an gadabla kurisalati rabbihim wa ahada bima ladayhim wa ahasa kulla shay'in adada liya'lama don Allah ya san cewa an gadabla kurisalati rabbihim don malaikun su san cewa lalle hakika wannan manzannin sun isar da sakonnin ubangijin su Allah wa hada bima ladayhim kuma Allah ya kewaye ga abinda ke gaba gare su wa hasafun da shay'in adadan kuma Allah ya kiyaye komai wajen lisani ya san komai amma kuma ya aiko malaikun dan su zama shaida to kin za aiko doka daga wurin Allah kun ji fa yadda ake yi to yanzu Allah gafarta malan kawai ka sha kunu ka zanna ka dauko ni tai kana rubuta ba malaikan da ya tsare ka ko dan sanda bai tsare ka ba an da baka da niyyar ka cuci mutane kuwa ka duba in za a aiko sako irin matakin da ake dauka to duk wanda kuma yazo ya ce to annabi banda wannan abin da aka tsare gaba da baya aka kawo aka ce kuma ya aje wannan yayo nasa an da kaulani ciki kuma baka sani ba kai in kana leka kayan zaka gane cewa sharri ne kawai aka kumshe bam ne a ji da ka dauka tashi zai dole saboda na farko yanzu irin tsari da Allah ya ba annabawa na'am shin Allah bai ba mu labarin mala'iku cewa ba su yin wata magana sai wanda Allah ya ce ba to da suka yi masahabbai sharri suka ga abin bai isa ba suka yi ma annabawa suka ga abin bai isa ba to har mala'ikun ma sharri suke masu na'am yau za mu karanta littafin da a cikin littattafan malaman suka ce mala'iku sun yi zina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah saka mana alkari kuma gashi kawai Allah ya bamu shaidan mala'iku ya gaya mana halayen mala'iku dan da aka ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa qudduha an-nasu wal hijara mu saurari ayan nan da kyau Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku wadanda suka yi imani qu anfusakum ku kare kawunan ku a ahlikum da iyalin ku ku kare su na daga irin wata wuta Allahu akbar ita wutan nan wa quduha makamashinta annas wal hijaratu mutane da duwar watsu amma duwar watsu wadanda aka ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun to irin wadannan sune za su zama makamashin wuta alaiha alaiha malaikatun ghilazun shidadun la yasuna Allah ma marhum wa yaqulu ma'lumun sai aka
kace alaiha akan mutan nan mala'ikatun akwai mala'iku ghilazun shidadun masu saurin fushi sai aka ce kai su dabi'an mala'iku ma dukkan su la ya'suna Allah ma amarahum ba sa tsawa Allah abin da ya umarce su ya aikin mala'iku suke sai aka ce wa yaf'aluna ma yu'marun suna aikata abin da ake umarta su kawai shine aikin su kai mala'ika yana so ya je wani wuri ma ya tambaya ya ce kai ina so in je wani wuri ko kuma ya kawo wata magana da wanda ba umarni aka bashi ba aka ce ba a taba yin haka ba wa qalu takadar rahman wa ladam sudama bal ibadun kuramu aka ce bal a'a su mala'iku ibadun bayi ne mukramuna abun mutuntawa to ya suke su la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun aka ce mala'iku su la yasbiqunahu bil qawl ba su rigan Allah ga magana Allah kahin ya fadi wai su tambaye shi ko su kawo shawara aka ce kai wa hum bi amrihi ya'maluna su da umarnin Allah suke yin aiki kawai haka magana shin ya nuna mala'ika na sabo a'a to bari ku ji abin da aka bambaro aka bayan an gama magana Allah ya riga ya ga mana dabi'an mala'iku dalilin yaddar da aka yi da su shi yasa ma ake bada sako na littafi a ce to tunda an yarda da kai ko yanzu in zaka yi sako wanda kai yarda da shi kake ba to yanzu shi ma Allah duk cikin halittunsa ba a taba samun wanda bai yi sako ba kwata kwata babu labarin sakonsa sai mala'ika akwai da suke cewa ai da shedan cikin mala'iku yake ya zanna tsawon shekaru iri iri yayi bauta har ya karantar Allahu akbar yayi kaza shi shedan din nan da bawa ne mala'ika ne kaza kaza Qur'ani da ya ba wannan bari mu ji shin wai shi shedan din daga ina yake dan mu zare shi ciki saboda kada gobe wani ya ce to ai an ce mala'iku ba su taka sabo wato shedan da ba cikin mala'iku yake ba yayi bai ciki wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasjudu illa li adam Allah ya ce wa iz qulna tuna lokacin da muka ce li mala'ikati ga mala'iku muka ce usjudu ku yi sujjada li adam ga annabi adam mala'ikun nan ko fasajadu sai suka yi sujjada illa iblis sai dai shedan kadai wannan istisna'i munkati ne ba mutasili ba illa iblis sai iblis shedan to shi shedan cikin wace kabila yake sai qur'ani ya ce kana minal jinni shi cikin aljanna yake fa fasaka an amri rabbi sai ya fita daga umarnin ubangijinsa sai Allah ya tambaya ce yanzu ku mutane abada tajununa wa dhurriyatahu awliya min duni وهم لكم عدو ليس للظالمين بدلا to kun ji shedan yana cikin yan tawayen Allah to yanzu ku mutane afatattakizunahu yanzu za ku riki shi shedan wa zuriyatahu da zuriyarsa awliya a masoya min duni ko ma baya na wahum lakum aduun alhadi shi makiye ku ne na'am sai aka ce kai bisa lizalimi na badala irin wannan canji yayi muni mutun ya aje masoyi ne Allah ya dauko makiye shi shedan Allahu akbar to mala'iku ma ashahaduhum ma ashahaduhum khalqa samawati wal ardi wal وَمَا كُنْتُ مُتَّخِذَ الْمُضِلِّينَ عَضُدًا سُكَنْسُ مَلَائِكُمْ مَا أَشْهَدْتُهُمْ خَلْقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ بَنْ شَيْدَ مَسُ حَلِتَ السَّمَّيْدَ كَسَبَ بَاسُ وُلِنْ كُمَا بَنْغَيَا مَسُ بَا الله أكبر وَلَا خَلْقَ أَنْفُسِهِمْ بَلَّيْمَا حَلِتَ كَوْرَ shin yanzu afa menene wa ma kuntu Allah yace ban zama muttakhizal mudillina mai rike masu badda mutane abudan mataimaka ba abuda ma da haka akarmaka Allah kan wani gode ce an shara ta bari mu karanta inda malaman suka rubuta suka ce ai mala'ikun nan duk irin yaban da Allah ya musu suka ce ai mala'ikun sun taba zuwa subhanallah Allah kiya kuma su mala'ikun Allah gafarta mana mala'ikun da muke magana akan su yanzu ai
Allah yayi magana iri iri yace in aka je lahira duk abinda Allah zai yi na kai mutum wuta ko kai mutum aljanna ko wata hidima ga wani mai imani ko nan rayi tsare aikin ka su jami'an tsaro ne na Allah wanda za a sa aljanna su shi za a tura wanda za a sa wuta shi za a tura mala'iku za a tura sannan in za a kawo sako mala'iku za a turo in kuma za a zo daukar ran kama mala'iku za a aiko shi Allah mala'iku yake yin aiki da su shin ana gafarta malam in bai yadda da su ba ya sa su wannan aiki Allah kuma ya kara shaidan mala'iku wani wuri yace su mala'iku rayuwar duk da mutane suke yi a duniya lahumu aqibatu min bayni lahumu aqibatu min bayni yadayhi wa min qalbihi yahbadunahu min amrillah haka inna allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim bari mu dauko asalin tarihin yanda ya faru malaman suka ce haka malaman suka ce wannan duniya akwai lokacin da mala'iku suka cewa Allah sun ga zunubai iri iri suna ta hawa sama zunuban bani Adam wannan zunubi ya wuce a ce na mutane ne wannan zunubi ya wuce a ce na mutane ne Allahu akbar sai suka ce to ai waɗannan bayi bai kamata a ce su za su zama halifa Allah bayan kasar nan ba suka ce bai kamata ba in ji mala'iku ga tarihin malama fa saboda wai sun ga mutane suna ta zunubi suna ta zunubi suna ta zunubi sai suna ta zunubi sai aka ce to kamata ne ya zama su mala'iku suka ce kamata ne a zaba daga cikin su su zo su za su yi wannan halifancin na bayan kasa bayan fa da kafirai suka tambaye annabi suka ce dammi ba a aiko mala'iku su zo ba sai Allah ya ce qul law kana fil ardi mala'ikatu yamshuna qul law kana fil ardi mala'ikatu yamshuna mutma'innina lanazzalna 'alayhim min as-sama'i malakan rasula sai Allah ya ce qul law kana fil ardi mala'ikatu yamshuna mutma'innina na'am da dai kan kasan nan mala'iku ne suke yawo a bayan kasa a natsa suna harkokin duniya to in aka tashi aiko masa sako la nazzalna alaihim min as-sama'i malakan rasula da sai aiko mala'ika ya zama manzo inda mala'iku ke duniya to ya aiko masa manzo a matsayin mala'ika da haka tunda mutane ne ke duniya to manzon ma in an tashi mutum ake aikowa mine ne muhimmanci na aiko mutum saboda in yace ku yi shi ma sai yayi ku gani idan mala'ika ne yazo yace ayi azumi a wani ba a ci ba sai a ce na wannan aikin su ne na mala'iku amma sai aiko mutum wanda ka san shi ka san inna shi sai yayi azumi yace Allah yace ku yi haka yake kuma abun ya tere ne shi da aka ce la nukallifu lahu nafsan illa wus'aha ba azawa rai sai iyawata duk abun da kaji an wadi a musulunci daidai yake da kai ba a fadin abun da bawa bai iyawa Allahu akbar in ka kima gaban ka zaka ga wani yayi kila ba ciki ɗaya kuka fito yanzu wani ga ganin shi ba a iya cewa sai qur'ani kadai azan na lafiya to gashi mu mun ce qur'ani ne kadai abun bota kuma yadda kake haka muke dan Allah ta alaka fata malan zamu shiga amma yanzu ba aikin ka ba zamu dan yira ce dashi eh bismillah zamu yira ce suka ce innal malaikata alaihim salamu kaji fa za su yi masa sharri amma kaji sun ce innal malaikata alaihim salamu yo ai dan kaka gane kai idan tun farko suka ce suka tsine musu zaka ce a'udhu billahi a'udhu billahi amma sai suka yi sauri saboda ai yanzu ma in za a fadi annabi ya ce sai ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kada sai ka saurara dole in za a fadi wani annabi kuma sai a ce qala wa la radiyallahu anhu to idan aka ce qala wa la la'natullahi alaihi sai ka ce a'udhu billahi a'udhu billahi to amma sai a sauri a ce radiyallahu anhu dole ka ce sai aka ce innal mala'ikata alaihimus salamu lalle mala'iku yarda Allah ta tabbata a gare su lamma ra'au ma yas'abu min zunubi bani adam lokacin da suka ga abin da yake hawhawa na zunuban bani adam ayyaruhum sai suka aibata su na'am wa ra'au suka ga annahum la yastahiquna alkhilafa fil ardi sai suka ga ai mutane bai cancanta a ce su ne za su halifanci bayan kasar nan ba
fa amarahumullahu sai Allah ya umarci mala'ikun bi an yahtaru minhum malakaini lil khilafa na'am da su zabi mala'iku biyu su zo su zanna a kashe mutanen duka aiko mala'iku wakilci abu sai aka ce a ai in aka kashe mutanen to suwa za su yi masa hukunci sai aka ce to a bar mutanen amma mala'ikun su zama su ne alƙalai su za su rika hukunci ga duniya Allahu akbar an gane shine faktaru Haruta wa Maruta sai suka zabi Haruta wa Maruta kaga da an fara tarihin sai ka ce a kwarai ko cikin wata bu matsalolin da shahadu akwai Haruta wa Maruta to kariya za a yi musu kazan kawai ana cikin karatu akwai inda zaka ji an ce bi babila Haruta wa Marut to nan ma sai suka zabo su saboda ai sun san kai musulmi ne kazan akwai Haruta wa Maruta alqurani eh to kariya za a yi musu farakkaba Allahu bihi ma marakkaba fil bashar min ash-shahawati wa ghayriha min al-quwa na'am sai aka dora wa Haruta wa Maruta din sha'awa irin wadda ake azawa dan adam da irin yadda za a iya zartar da sha'awar shine bukata irin ta saduwa aka dora musu waɗannan mala'iku sai aka turo su aka ce to su zo duniya fa habida ila al-ardi liyaqdiya bainan nasi naharan wa yarji'a ila as-sama'i masaa na'am sai aka ce fa habida sai aka sauko da su ila al-ardi nan kasa liyaqdiya bainan nasi dan su yi hukunci tsakanin mutane na haran da rana idan suka zo suka yi mutane hukunci wayarji'a ila sama'i sai su koma zuwa sama masa'an da madaice na'am kuma akwai addu'ar da aka sanar da su ita za su karanta su sabko in sun gama hukunci tsakanin mutane kuma ita za su karanta su koma sama na'am sai aka ce wa qadanu hiya an shirki wal qatr bi ghairi al haqqi wa sharb al khamri wa zina al hali su mala'ikun sai da aka ce musu to shirka haram ce kisan kai haram ne shan giya haram ne zina ma haram ne kar ku yi ko daya Allah ya hana ku Allahu akbar amma fa gashi an ba su sha'awa an ba su kuma duk irin yadda dan adam ke gudanar da rayuwa an ara musu irin wannan abu amma kuma an hane su an ce kada wanda yayi kisan kai kada wanda ya sha giya kada wanda ya zina kuma kada wanda ya shirka Allahu akbar mala'iku suka dauki alƙawari suka ce to mun yanda ba za mu yi ba sai suka taho duniya fa kana yaqbiyani bainan nasi naharan na'am sun kasance suna zuwa su yi hukunci tsakanin mutane da rana فإذا أمسى ذكر اسم الله الأعظم فصعد إلى السماء إذا مرئتي سي سفدي wannan sunan Allah ismul azim sai su yi sama na'am sai kuma gobe sannan su dawo to ana nan ana tafiya haka suna zuwa su hukunci su koma suna zuwa su hukunci su koma فاكتسمت إليها ذات يوم امرأة من أجمل النساء تسمى زهرة wata mata wanda ake ce ma Zahara wata rana sai ta zo ta kawo masu hukunci na'am wajen waɗannan mala'iku guda biyu sai aka ce min ajmalin nisa'i ka san ismu tafdhil ko tana daga cikin mafi kyau mata ba mace mai kyanta kai yanzu saboda Allah mala'ika ne zai ma akalanci mai mamala wanda shi jira yake kai ma Allah laihi kawai ka gaida zaku kare da shi akbar to ana nan da suka zo su waɗannan mala'iku algafata malan matan nan sai ta zo ta kawo masa ta ce to ga ni abinda aka yi mani ga kuma hukunci ga matsalar da ta faru tsakani na da wani fa addat bihimal qadiyya ila irtikabi kullu ma nuhiya anhu ita wannan mata da ta kawo wannan shari'a gaba ɗaya sai waɗannan mala'iku suka yi sha'awarta Allahu akbar suka ji gaskiya suna so su yi lalata da ita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai ta ce to gaskiya in ma zan yarda da wannan abu ina da sharadi na farko sai kun yi shirka tukunna Allahu akbar kun sha giya na'am kun yi kisan kai na'am sannan in yarda amma sai aka dauko abun da hikima sai aka ce cewa tai su zabi daya inji malama a cikin ko dai su dauki daya daga cikin abubuwan da Allah ya hana su ko dai su yi kisan kai ko su shagiya
ko su shagiya ko kuma su yi shirka sai su aka ce mace sai ta zo da wani yaro ta ce to gashi sai suka duba suka tuna kisan kai suka tuna tanajin da Allah ya ga wanda ya kisan kai suka tuna girman shirka matsayin su na mala'iku na'am suka diba suka diba suka diba matsayin waɗannan laifuka gaba ɗayan su sai suka ce to dama dama dai shan giya subhanallahi kawai shikenan sai wannan mala'iku Allah kai to irin wannan abin ba su ake so mu haji Qur'ani mu kama yi ma jama'a yanzu mala lura ce saboda ai abin da ya sa wani yana can ana cewa abin haram ne bai san abin da ke ciki ba kuma cewa ake ƙarya ne Qur'anin kuma da aka ce gaskiya ne shi kuma bai biye Qur'anin ba shi ne ai Qur'ani ya ce yanzu aka zabtun bi ayati wa lam tahidu biha ilman amma za kuntum ta'malun ba ka haddace Qur'ani ba kuma ka ce ba kaza cikin Qur'ani ya kai ka sani baka diba ba subhanallah kada ku san rai to alga bata malam wannan bayi mala'iku kawai sai aka ce suka shagiyan ko da suka sha giya an san al'adar shan giya badda hankali sai giya ta badda masa hankali kawai suka ga wannan yaro da ta zo da ita wannan yaro da ta zo da shi sun bugu cikin giya suka ce kai wannan iskan me yake na sai suka rido ƙafafuwan wannan yaro suka buga shi ƙasa ya mutu tashi giya ta yi aiki abu ya zama nawa to tunda cikin giya suke kawai sai suka kama matan nan suka yi abin da ba a so da ita subhanallah azallahu hadha kalam akwai duci gaye sai suka je kawai suka ce a ashe ga Allah nan suka je suka kama mai sujjada saboda cikin giya suke kamar yadda kuka san mai giya dama wanda ya sha giya yana gai da tumaki an yi shirka ko ba a yi ba an yi kisa ko ba a yi ba an yi ni an yi ta to kaga dukkan mala'ikun aka ce sun yi wannan ke nan ko to gashi muna karanta to wa allamaha ithmul a'zam bada at bihi wa sa'adat ila samai to sunna suna cikin giya ta ce to ku kola mani irin ismul azim da kuke yi ku tashi sama din nan ita ma ta tashi ita ma ta tashi nagode eh kuma gashi ba ta da zarki eh to tunda suna cikin giya sai suka koya mata wannan ismul azim din wanda ake tashi sama fada adbihi sai ko tai addu'a da wannan ismul lahi azim din wa sa'adat ila sama'i kawai ita ma sai ta tashi sama sai aka ce faman sakaha Allahu kawkaban sai Allah ya share ta ya maida ta taurawo to sama zahara ana ce mata zahara ita ce wai tauraruwan nan da tafi kowace tauraruwa haske sai aka ce wa allama hami ne ne ismul lahi al'azam fada adbihi wa sa'adat ila sama'i man saka allahu kawkaba fa amma ma halla bihi ma na'am mala'ikun nan wai sai suka yi bakin cikin abin da ya faru gare su bayan giya ta sake su suka ce to yanzu ya za mu ce ma Allah suka diba suka ga to yanzu gashi sun ma Allah laifi har wannan tauraro wannan ismul lahi azim gashi Allah ya koya musu shi ya yadda za su rika koma sama yau gashi sun koyawa karu gata ta hau sama kuma Allah ya shi har ya shafe ta zama tauraruwa sai baki ciki ya ishe su sai aka ce wa kana zalika fi ahadi idrisa wannan abun aka ce ya faru ne a zamanin annabi idrisa alaihi salam Allah ke faltaja ilayhi liyashfa lahumma sai suka karkata zuwa ga wajen annabi idrisa suka je wurin shi suka ce annabi idrisa ga irin laifin da muka yi ma Allah muna so da Allah ka taimake mu kai mana addu'a Allah ya fi mana wannan laifi sai aka ce fa fa'ala sai ko annabi Idris ya aikata sai ya masa addu'a ta ayafe masa wannan laifin da suka yi
فقيرهما الله بين عذاب الدنيا وعذاب بين عذاب الدنيا وعذاب الاخره sai aka ce sai Allah ya ba su zabi tsakanin azabar duniya da ta lahira aka ce to yanzu za a yafe muku amma ana so ku zaba ko ai muku azaba nan duniya lahira a yafe muku na'am akai ku aljanna ko kuma a bakku ku sha duniya yadda kuke so lahira kuma akai ku wuta wani kuke so na'am faqtarul awwal faqtaral awwal tasniya ne sai suka zabi ta farko linki dai shi saboda yankewa shi suka ce to mu mun zabi na duniya saboda ai shi na duniya mai karewa ne shine faqtaral awwal linki dai hi amma qalilin sai suka zabi azabar farko ita ce ta duniya saboda lokaci kadan nan gaba za ta yanki sai aka ce to fa huma yu'adhibani bi babila ila yawmil qiyamati wa huma allazani allama huma allahu sira fitnatan lin nasi wa yu'allimanihim sira ba'da al inzal Allahu akbar sai suka ce wa fa huma yanzu su wadannan mala'iku yu'adhibani suna can ana musu azaba bi babila a garin babila ila yawmil qiyamati har zuwa ranar tashin alqiyama subhanallah sai aka ce wa huma allazani sune guda biyun nan allamahumullahu sihra fitnatan linnasi sune wadanda Allah ya sanar da su sihiri dan su zama fitina ga mutane sai aka kafa aya da aka ce menene ayan nan da take cewa wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah wa yata'allamuna ma yadhurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad 'alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labitha ma sharu bihi anfusuhum law kanu ya'lamun sai aka ce su de ba wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu sai suka ce duka wannan sharhin aya ne wanda aka ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur na'am to Allah kuma a cikin alqur'ani kore abu ne yace wa ma unzila 'alal malakain wa ma unzila 'alal malakain bi babila harut wa marut Allah yace ƙarya ne wa ma unzila 'alal malakain bi babila harut wa marut ba a sabkar da wani ilimin sihiri akan wasu mala'iku biyu da aka ce suna babila wanda ake kira harut wa marut Allah yace ba a yi abu ba kwata kwata ƙarya ce gaba Allahu akbar to akramakallahu wannan daga abubuwa dan kadan wadanda suke cikin irin wannan miya gullita tafai da muke ce muku ku yi hakara gaskiya ne mala wallahi alazimi in za a rika karanta abin da ke cikin wadannan hadisan nayi imani da sarkin da rayuwa ta yake hannunsa suna aje kan wuri a ce dauke suka zanna wurin ba ka yadda gaskiya ne wannan gaskiya ne mala saboda irin kai yadda ka san daraja alqur'ani kai muna muku albishir idan Allah ya kai mu kwa washe garin sallah in akai sallah yau to wani shekarar sallah mu haɗu da ku a bedi an haya kusa da tasha inda muke yin wa'azin goren sallah za a yi goren sallah za mu dauko littattafai za a fara da wuri a samu ko guda 30 a zo da su kowanne a tsunkulo irin abubuwan da ke akwai cikin su yayi da daraja da iko Allah irin abubuwan da ke akwai abinda muke cewa ku bari kuke ganin kaman kayan Allah da Annabi ne muke hana ku su Allah gafarta mana wani Allah da Annabi in kayan Allah da Annabi ne mun hana mun taba hana ka sallah mun taba hana ka azumi mun taba hana ka zakka duk abokin da ka san kuna zuwa ku je ku sauraro hadisi tare da shi ranar kiyama Allah ya ce qala qa'ilun minhum ala qa'ilun minhum inni kana li qarin wanda kace kana da aboki nan duniya kai kuna huddan rayuwa da shi sai ka gane gaskiya kace gaskiya zaka yace ba ni ba ka to ranar tashin alqiyama Allah ya ce sai mutum ya ce kai inni kana li qarin ni fa ina da aboki ya aboki yake ce mani ya qulu innaka la minal musaddiqin ya qulu shi abokin yana cewa a innaka la minal musaddiqin yanzu kai kana daga cikin masu gaskata kana ganin abubuwan da malaman nan suke faɗi gaskiya ne na'am a idza mitna wa kunna turaban wa idza hadina la madinu suka ce yanzu in mu
muka mutu muka lalace za a yi mana sakamako kuwa a lahira Allah alhamdulillah dalilun Allah yace kala hal antum ana magana da dai yanzu an dawo fihi iltifatun adil mufdar ila jam'i sai aka ce hal antum mutbaliquna shin ire-ire waɗannan waɗanda suke da abokai duniya abokan naka sun bar Allah kai kuma kana bin Allah shin kuna so ku leka ne ku ga halin da suke ciki sai mutane su ce kwarai ko muna so mu leka sai aka ƙara dauko daya hadda na fara'u bi zawail jahim fadda la sai ko mutumin ya leka fara'u sai ya ga wancan mutum fi sawail jahim tsakiyar wutar jahim subhanallah gaba alaka lahi ukita la duni wannan wani abu ne za a yi kamar yanzu a sa gilashi anan na'am wannan na ciki kai kana waje gashi kana kallon shi yana kallon ka to ranna haka dai abin zai faru mutun yana wuta gashi kana kallon shi gilashi shi yana kallon ka Allahu akbar nan duniya kai kani kai ya gane gaskiya gani yake cutar shi kake amin to shine sai ya kalle shi ya ce kala sai dan aljanna ya ce tallahi na rantsa da Allah in ki tasawuran kallon ka kusa da turdini da ka halakar da ni ka gangarar da ni da yanzu ni ba ina cikin wutar subhanallah kare mu walaula ni'matu rabbi lakuntum minal muhtarin walaula ni'matu rabbi ba dan dai ni'imar ubangiji na ba lakuntum minal muhtarin da yanzu ina daga cikin wanda suka halarci azaba Allah ke amma yau maganar da ake yi gani na rabu da kai ina cikin gidana na'am afama nahnu bimayitin yace kuma a aljannan nan afama nahnu bimayitin ba za mu mutu ba illa mautatuna dunai wa ma nahnu bimu'azzabin sai dai mutuwan nan tamu ta farko wanda muka yi kuma wa ma nahnu bimu'azzabin mu ba za a yi mana azaba ba kwata kwata inna hadha lahuwal fawzul azim inna hadha wannan lahuwal fawzul azim shine babban rabo ne misli misali haza saboda kwatankwaci irin wannan takaddama da za ta faru a lahira zai yi amal da amina don Allah duk masu yin aiki su kokari su aiki ba ji ba su aiki ba saboda irin wannan abin da zai faru don Allah a dage ta aiki wa zalika fal wa fi zalika fal yadana bazil mutanafisun aka ce to a cikin irin wannan fal yatanafasu mutanafisuna masu rigan gato su yi kokari su rigan gato masu kokari su yi kokari su yi kokari in kokari ai ta gudun tsere sa Allah fa wani abu ya bada na jarabawa yace waɗanda suke gabas da Makka da waɗanda ke kudu da Makka da waɗanda ke arewa da Makka da waɗanda ke ina da Makka arewa sai aka ce to ana so ku da ke yamma ku dage ku fi na gabas da Ka'aba ibada ku waɗanda ke gabas din ku kuma ku dage ku fi na yamma ku na ina ne arewa ku dage ku fi na kudu ku kuma na kudu ku dage ku fi na arewa walikullin wajhatun huwa muwalliha fattabiqul khairat aina ma takunu yati bikum Allahu jami'an aka ce walikullin wajhatun kowane bangare yana da mafuskanta huwa muwalliha wanda ke bangare shi ke jikintar nan gefe na'am don haka ku abun da gare ku mutane fastabiqul khairati ku tsirar kowa ya dage yi kowa Allah samu da don haka idan ka san kana da aboki yana yin sallar dare kaga alamun yana yi kila yana yin raka'a 10 dage yi 20 dai Allah saka wannan alkari don haka a dage ayi wannan gasa kuma al'umma karatu sauraron karatu da muke yi wannan fa ibada ce muke yi yadda Allah ya ce ayi sallah yadda ya ce ayi azumi yadda ya ce ayi zakka mu dage da sauraron wa'azin nan akwai kurakurai da yawa da kake wanda baka dauke su laifi ba jin wa'azi zai saka dauke su laifi akwai abinda kuma laihin ne amma ka rantsa ido kana yi jin wa'azi zai gyara rayuwarka idan kana sauraron wa'azi zaka zanna da mutanen unguwar ku lafiya kuma al'umma kiran da muke maku ga qur'ani bai ce kaka zanna da mutane lafiya ba don Allah ku zauna da makwabtan ku lafiya ku zauna da abokan ku lafiya ku zanna a unguwar ku lafiya kakka zama mai taurin bashi kana mabiyin qur'ani
matsayinka na mabiyin qur'ani kakka zama mai mugun hali kakka zama dabi'a ka bata kyau duk wanda ya hudda da kai ya ji bai marmarin karawa don Allah kakka zama haka ka zama duk wanda ya hudda da kai ka jawo ba qur'ani jama'a zai ce gaskiya mutanen nan su suna da hali mai kyau matsalar su ne da suka ce sai qur'ani Allahu akbar to wannan ana yau jawarcin shi amma kai ka ce mabiyin alqur'ani ne amma duk wanda kuka yi hudda da shi illa daka dama an ce wa min ahlil kitab man intamanu wa min ahlil kitab man intamanu din darin yuwaddi ilai aka ce daga cikin yahudun da sarama akwai wanda in ka amince mashi da kudi to yuwaddi ilai ka zai baka kudin nan in kuka alkawari kaza ga kaza ko ka bashi ajiya ko ka bashi bashi to zai daido maka wa min hum man intamanu din darin la yuwaddi ilai ka illa ma dunda alai ka akwai wanda kuma in ka amince mashi da dinari ko dinare ɗaya ne la yuwaddi ilayka ba zai baka ba illa ma dumta alaihi qaima sai ka zo da yan sanda na'am bale to da haka ya al'umma don Allah duk duniya akwai littafin da ya kai qur'ani gaskiya to ya kamata mabiyin qur'ani kuma ya zama yahi kowa gaskiya da hakali tunda da ka yadda littafin ka wanda Allah ya baka kai imani da shi kace kai mabiyin qur'ani ne ba wanda ya kai shi gaskiya to ai ko ya kamata ya zama kai din kafi kowa gaskiya gaskiya ne duk abinda muka san Allah bai so aikin zamu kama yi kada kama da wasa saboda haka zamu taka burki a wannan wuri mu yi addu'a kuma muna gayyata jama'a washe garin sallah in akai sallah kamar yau to washe garin sallah to mu hade da ku inda muka saba bada goren sallah inda muka bada wannan sallah ya sunan wurin bakin ta shafe diyan haya gobe akwai karatu gidan daidai kusa da gidan Alhaji Ibrahim mai gado mai gado ungo kudu kusa da gidan babban malamin mushak Alhaji Malam Tijjani anan za a yi wa'azi gobe in Allah ya kai mu sannan wa'azin nan na sallah gagarumi ne yi kokari ka gaya wa dan uwanka za mu kwashi da tafan nan koda guda 30 ne a je da su a ji irin abubuwan da ke cikinsu kuma ko baki daya kaje an ja an fasara ba daidai ba don Allah don annabi muna kalubale ko kuma wajen karantawa aka bata ka'idar nahwu ka dauki waya ka ga kaje an bata wata ka'ida ta nahwu ko ta sarf ko ta mantiq ko ta balaga duk abin da kaje an bata ka'idar shi dan Allah kai magana ko waye ko kai waye da ba gare ta kake da ai nahwu balaga mantiqi to nan yanzu su muke karantarwa ba ya shehu duk tsakanin azhar da lazar abin da muke karantarwa kenan mu gu munafiki ya ce Allah kare ka Allah shi ce amin Allah shi kare mu Allah saka da gari dan haka zamu ba malam yayi mana addu'a ya kuma yi mana fata akai sauran malaman wanda suke halarta wurin wa'azi wasu ba mu gan su ba muna fata Allah ya sa wani alkhairi ne wanda yake makamancin wannan ya hana su zuwa kamar irin su Sheikh Malam Shitu Zayyana irin su malam Ash irin su malaman mu da dama irin su malam Alasan Kadangaru shi muna rutun makila yana wani dangana ba ko wani alƙawari da su cika wani wuri sun ce za su cika wani alƙawari wani wuri su zo nan wuri saboda haka duka dai muna wa malaman mu fatan alkhairi da kuma waɗanda suka riga mu akan wannan kira wanda mun zo mun tada mu yanzu muna sassariya ne malaman sun mana hulki sun zo sun yi mana baibai sassariya muke algafata ma Allah ba da wani amfani na saka ne ke ai magana da gaban yana an nan za a ce ko duk wanda aka tsaya aka ce malam bayanin da kace idan nan kamar mai tashi na magana duk wanda aka tsaya bisa hanja ya tsaya saboda jami'an Allah ko da dala da addu'a Allah addu'a ko da tsaya wa ara ya addu'a kuma a wannan kira baki suna shigowa garin nan Allah gari imani Allah ya sa
musulunci ne a cikin musulmi kuma da nan da alqur'ani wanda ta ba Allah ba da lafiya ne ina Allah ta ba masa abin da ne yake hidima da su Allah masa albarka gaba daya amin ah ina ba da ba hakuri ba kaman tsaye bayan ruwan Allah da za a yi wani sarba ma akwai mara wani hankalawa ya kira ku kayyaro